الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين طبعا انتم فنكرنا تأربعون حديث لا دنك تينتما تمين كان دل من المنتكر من بيتا وأنفاني هل بني معنى ما دن دن دشم دمي شو كرني كبر مي معنى ودن يلدك بلني yanzu ka ta bar mutum nan ta ma amfani kan nan ne ba amfani sai mutum idan kan ya zana al hadisu sabi ashar hadisi shan din ta fi yana kwai an abi ya'la badila bal ya'la baba sani shaddad bin aus arami yawun ya shaddad aus diya radiyallahu anhu lawi ya da biyo zo an rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nunun jege la bal na wuntu sallallahu da'unan buzubu alaihi wa sallama nuna na furgudin bisu zuwa kala oyele inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay nun ta ba mu ya kadama ya na wuni ko zallabin sha'akam za hazo ya to asun be za a viyalle fa iza kataltum wa idan zuwa itiyan kubun kwargirle be itiyan kwargiya itiyanku yunkum ya kulsun fa ahsinu alqatlata yunkum ya kulsun wa iza zabahtu wa imitiyan kwargirle fa ahsinu zabhata in kelya ki vyelgi e kwargirle ba wa yuhid ahadakum shafratahu wa yifuninu kamza haya ko wasahu bilan yan yaringa wani yuri hazabi hatahu wai din yanke ko ke ko obin kwagil ba ko vai rawahu muslim liman muslimi ndele no kundu pune ali hadisa wani na fa'iza kataltum ma da to zo ya fambon kwakshe benta ko kwakwa da ba ta ko ba fiye da kan yi kyau aye kayan kubun kwagil dami bishe be nan to non bismillah ka to pian ko ki nan to ba yan to she ko ko di wahala ka ki yoy no nan zo ka annabi na annabi ya ne fa ahsin al katlata nan zo yallin kamza ha duniya ke ina won sabla za fi yalle bi o zo da mallati ne mi fi yalle zo a she ko le mai ko biya ta mai je be ka je ne da bi ta mai shi she bien ka ne shi fi yalle je viens de nier dans ça en moi j'ai mal ni pas ils sont sonné bien moi j'ai in che papa ko shino yidayile walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha